Kiyaye mi tuba haka barhama yayi baba mu ma haka din
can bace ba ta kasar nan ko ba kasar can ba duk dan faira na duniya to zai iya bidu ba da dari ka ba wai ba dukkan musulmi dan shehu bai zama mai raba kai ba Allah dan shugaba da shehu yake nunawa ka tsaya mara daga sai lanyoyin kai yankewa komai wala da sannan yarjini jurewa lamarin muka shiryawa domin shehun da yayi kiran da wani dai bai yo ba ada duwa manala mani da haske mai kurare sabi tafiyar mutami ke kullum mazamo mun dadi a cikin lamarin ka rabu kai muka roka ya kabi ba mu sirri mai karfi zamanin mu zan mu cikin sa ya zama amu bai ware ba ya annabi ka sani da san ka muke kaunar kowa mai gaunar ka dole ne bugausi ba tsaiwa shine ya saka muke tabun sa da san sa cikin kawa muka zarce zatan wawa shugaba mun godiya da kifci dai ba mu daina ba Allah mun gode ma da lamunin da kayo gungu muka yo bege cikin bayanin gausi barhamu makarantar yan faira ga muka banka kashe de mu mun zam yan faira mu kitana waka na musulmai masu biyar rafa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima wa ghuliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin